Masu Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ba ni na kashe shi ba, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Jin ƙarar ne ya sanya mama da ke durƙushe a waje tun ɗazu ta yi saurin miƙewa. Ƙirjin da ta dafe jin yana bugawa da ƙarfi don ta fahimci akwai abin da ake yi wa 'yar tata. Ɗan sandan ɗazu ne ya yi saurin nufar bakin sel ɗin, ya tsaya sannan ya soma faɗin. Yallaɓai, ka ɗan dakata. Ya faɗa a ɗan ɗarare. Shi kuwa da ya gama niyyar aiwatar da ƙudurin shi, juyowa ya watsa mai wani kallo sannan ya ce, wane kai kake ƙoƙarin dakatar da ni zan yi aikina? Ƙaramin inspector irin ka kai ka hana ni yin abin da na yi niyya? Me kake son faɗa min? Shi kuwa sun koyar da kai yayi cike da girmamawa ya ce, yallaɓai ka yi haƙuri, kar ka ga na yi maka shishigi cikin lamarinka. Sai dai 'yar shawara ce dama zan bayar. A ganina ya kamata mu jira a gama duba yaron tukunna, a tabbatar yana da rai ko ya rasu. A lokacin ne za a san hukuncin da ya dace da ita. Yanzu in ka cire mata yatsu aka zuba ta da laifi fa. Kuma ya dace ka kira shi mahaifin yaron, tunda kana da lambar shi. Dan ina ganin kamar gidansu ba su san me ke faruwa ba. Shiru ya yi yana ɗan nazarin maganar tashi, sai can tukunna ya nisa ya ce, na ji, sai ka kama gabanka ko? Juyawa yi ɗan sanda simi-simi ya fice daga gurin. Gaba ɗaya tausayin yarinyar yake ci da kuma mahaifiyar tata da ke kuka tun ɗazu. Wurin da yake tsaye ya koma ya ci gaba da rubuce-rubucen da yake yi. Mama ce ta iso gurin shi da sauri tana faɗin, don Allah ɗana kar ku cutar min da ita. Ita kaɗai ce na mallaka, kar ku yi mata wani abu ba a kan laifinta ba. Ni na san ba ta aikata komai ba. Ki daina kuka baba, ku je ku ci gaba da addu'a sai Ubangiji ya sauƙaƙa muku. Ɗan saurayin ya faɗa a taƙaice. Tana shirin magana wata budurwa ta faɗo cikin division ɗin kamar an jefo ta. Kai tsaye gurin ta nufa. A ruɗe ta sama faɗin, mama, yanzu na samu labarin wai Limat tana tsare a nan an kama ta, wai ta yi kisa. Wannan wace irin magana ce da hankali ba zai ɗauka ba. Ta ya za a ce wai ta yi kisa, ta kashe babban mutum haka? Ta ƙarasa faɗa cike da damuwa. Ita ma mama hawayen fuskarta ta goge sannan ta ce, Sadiya ya za mu yi da abin da Allah ya tsaro? Kaddara ce ta afko cikin rayuwarmu ba zato bare tsammani. Sai dai ku taya mu da addu'ar Ubangiji ya kawo mana komai da sauƙi. Kai Sadiya ta shiga girgizawa sannan ta ce, a radin Allah ko za a bani Alƙur'ani zan dafa. Akan Limat ba za ta iya kashe dabba ba ma balle mutum. Insha Allah za ta kuɓuta. Ni dawowa ta kenan. Yanzu na tara unguwa a hargitse, ina fara tambaya me ya faru ake faɗa min. A nan tambayi wani police station aka kai ta, shine aka ce min kuna nan. Bai yi mamakin ganin babu wanda ya biyo bayan ku a maƙota ba, don na san irin ƙyamar da suke yi muku. Yanzu ina ita Limat ɗin take? Ta faɗa cikin muryarta ta Fulani. Tana ciki a tsare, ɗazu ma na jiyo ƙararta. Fata na ba ni mugun abin suka yi mata ba, sun hana ni in ganta kuma. Tuna hawaye ya ciko idon Sadiya nan ta yi ƙoƙarin maida su sannan ta ce, ki yi haƙuri mama, ki zo mu koma gida yanzu, kin ga magariba ta yi, kuma ba bari za su yi ki ganta ba, mu tafi gida da safe sai mu dawo. Ta faɗa cikin kwantar da murya. Kai ta gyaɗa sannan ta ce, shikenan mu je ma dawo goben. Riƙe mata hannu Sadiya ta yi, ganin jiri na shirin kayar da ita, suka fita a gurin. Shi kuwa Inspector Mudi, ɗan sandan na fita ya juya ya ajiye almakashin hannun shi. Sannan ya juya ya ce musu su sake ta. Suna sakinta ta shiga ya rufe hannun nata tana cije leɓe da rintse idanuwanta jin azabar zafin da yatsunta ke yi mata. Ɗago hannun ta yi tana kallon yadda yatsun suka yi jajir. Ci take kamar ba a jikinta hannun yake ba. Shi kuwa miƙewa yi sannan ya zabga mata wani kallo ya juya ya fice ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Yana gama faɗa su ma matan juyawa suka fita. Kwaɗo ya sa ya garkame sel ɗin sannan ya nufi ofis ɗin shi. Ita kuwa hannun nata ta ci gaba da matsawa ko za ta samu sauƙin zugin da suke yi mata. Yana shiga ya ɗauko wayar shi sannan ya shiga lalaban lambar Alhaji Bilyamin Naira. Shi kuwa fitowar shi kenan da niyyar yin alwala ya tafi masallaci ya ji wayar shi na ringin. Zaro ta yayi daga aljihu sannan ya ɗaga gami da yin sallama. Amsawa ya yi daga ɗaya ɓangaren sannan ya ce, Alhaji barka dai, kana magana da Inspector Mudi daga police station ɗin Gwagwaladawa. Ok, ina ji me ya faru? Ya tambaya ɗan ruɗe.
Shi ma daga can zama ya gyara sannan ya ce, Alhaji muna son ganin ka a admission ɗin namu yanzu ba da jimawa ba. Magana ce akan yaron wajenka amma. Me ya faru? Me ya same shi? Ya faɗa ƙirjin shi na bugawa. Maganar ba za ta yiwu ta waya ba, sai ka zo dai ɗin. Ok, yanzu zan yi sallah ne, in na idar zan zo insha Allah. Ok, sai ka zo ɗin, ni ma sallar za mu yi yanzu. Sallama suka yi sannan suka kashe wayar. Masallaci, Alhaji Bilyamin ya juya ya nufa gaban shi na yawaita faɗuwa. A cikin gida kuwa, ko da mami ta idar da sallah, falo ta dawo tana ci gaba da daddanna carbin hannun da ke yatsanta. Tagumi ta zufa, tana zaman jiran tsammani. Sallama ta ji a bakin shigowa falon, nan ta ba da damar shigowa. Wasu mutane ne suka shigo su 5 sanye da kaya iri ɗaya. Tsayawa suka gami da sunkuyar da kai, a rasa mai magana a cikinsu. Zuba musu ido ta yi zin ba su ce komai ba, ya sanya a tsawaci ta ce, ya na gan ku kaɗai, ina yake Ammar ɗin? Jikinsu ne ya ɗaurawa, da ƙyar ɗaya daga cikinsu a ɗarare ya ƙarfin halin furta. Hajiya ba mu same shi ba, iya motar shi kawai muka samu gefen titi, ba kowa a ciki. Ga ta nan ma motar mun zo da ita, tana waje. Me ka ce? Ka ce motar shi kaɗai kuka tarar, shi baya ciki? Banko ƙofar da aka yi da ƙarfi shi ya dakatar da ita da maganar da take yi. Gaba ɗaya ƙofar suka zuba wa ido. Wani mutum ne ya shigo. Zubewa ya akan kafet ɗin, yana mai da numfashi, sai haki yake zubawa. Lafiya babawo, me ya hakan? Ka shigo a guje ba ko sallama. Hajiya, mai gida ne na gan shi. Haki kawai yake yi, ya kasa furta abin da zai faɗa. Ka nutsu ka yi magana mana, me ya same shi? Ta faɗa a ruɗe. Baki ya kuma buɗewa, amma ya kasa cewa komai, don haka ya miƙa mata wayar hannun shi. Da sauri ta karɓa, tana dubawa ta ga a cikin Facebook yake. Bas ɗin da aka yi ta ƙurawa ido, tana kallo. Bata gama gane fuskar wanda aka ɗauka ba, don haka ta zuƙo hoton. Amma ta furta a hankali. Rubutun ƙasan hoton ta soma karantawa. Tuni jikinta ya ɗaurawa. Bata san sanda wayar ta suɓuce a hannunta ba. Ta faɗa a ƙasa. Gaba ɗaya idonta ta zaro waje. Sai ƙirjinta da ke dafe da dukkan hannayenta. Jiri ne ya soma ɗibarta. Take ta yanke jiki ta faɗi. Faɗuwar mami ya yi daidai da shigowar Zulaiha cikin falon. Da wani mugun gudu ta ƙarasa, tana ƙoƙarin taro mamin amma sai da ta je ƙasa. Da ajima ta ƙarasa ta shiga girgiza ta amma ba ta motsi, ta suma. A ruɗe ta soma faɗin, me ya same ta? Tsewa me kuke yi a nan ku kuma ba za ku taimaka min ko da ruwa ba ne? Da azuma ɗaya daga cikinsu ya nufi firiji ya buɗe ya ɗauko ruwa. Zuwa ya miƙa mata, buɗewa ta yi ta shiga yayyafa wa mamin. Ajiyar zuciya mai ƙarfi mami ta sauke, alamar ta farfaɗo. Sai dai har yanzu bata gama dawowa hayyacinta ba. Sitil kuma idonta a rufe yake. Sannu kawai suke ta jera mata amma ba amsa. Wai me ya faru ne? Ina tambayar kun kyale ni, ta faɗa a tsawace. Baba wani mai gadi ne ya nuna mata abu a waya, mu ma bamu san menene ba, tana gani ta faɗi. Babban ya faɗa, me ka nuna mata a wayar? Ta mai da tambayar kan babawo da jikin shi ke ta ɓari ya jiƙe sharkaf da gumi. Wayar da ke yashi a ƙasa ya nuna mata, da sauri ta ɗauki wayar tana kunna ta kawo. Allah ya sa akan kafet ne, da ba kafet a gurin ba abin da zai hana wayar fashewa. Hannu ta kai ta ɗauki wayar, take ta ga abin da ya kusa tarwatsa ƙwanyarta. Ammar ne kwance cikin jini gaba ɗaya farar shaddar da ya sanya ta yi kace-kace da jini. Gefe ɗaya budurwa ce durƙushe a gaban shi da wuƙa a hannunta, sai mutane da ke tsaye a kansu. Rubutun ƙasa ta soma karantawa. A yau ne da misalin ƙarfe 2:45 aka kama wata budurwa da laifin kashe ɗan gidan Alhaji Bilyamin Naira ta hanyar lima mai wuƙa a cikin shi. Yanzu haka dai 'yan sanda sun kama ta, sun tafi da ita. Yayin da shi kuma aka wuce da shi asibiti don yi mai gwaje-gwaje ko da sauran numfashin shi. Wani irin shock Zulaiha ta shiga, har wayar ta suɓuce a hannunta. Kanta ta dafe gami da durƙushewa a wurin. Duk addu'ar da ta zo bakinta ita kawai take yi. Gaba ɗaya duniyar ce ke ta juya mata, kanta ya yi mata wani dum. Shiru falon ya yi ba mai magana, ga mami da ke ta sauke numfashi.
Da ƙyar sai Zulaihat da ta dafe saitin zuciyarta, jin tana bugawa ba bisa ƙa'ida ba. Su kuwa duk sun yi jigum-jigum ko ƙwaƙƙwaran motsi sun gaza yi. Suna cikin wannan halin, Alhaji Bilyamin ya shigo falon a hargitse. Dan da ƙyar ma ya iya kawo kanshi gida. Dan da ya je ba abin da ɗan sandan ya ɓoye mai. Har wacce ta yi aika-aikar a cewarsu sai da ya nuna mai. Shi kanshi ƙarfin addu'ar da yake ta yi ita ta sanya bai fita hayyacin shi ba. Amma hankalin shi a matuƙar tashe yake. Jin abin kamar almara, wai an caka wa ɗan shi wuƙa. A lokacin aka haɗa shi da wanda zai raka shi asibitin da aka kai shi. Sai dai ya ce dole sai ya koma gida ya taho da iyalan gidan. Ya yi matuƙar ƙoƙarin sai ta kan shi, kar mamin ta fahimci wani abu. Amma kana ganin shi za ka san ba a daidai yake ba. Addu'ar shi Allah ya sa ba ta samu labari ba. Ya fi so ya yi mata bayani a nutse. Sai dai yana shigowa cikin falon ya yi turus. Gani yadda Zulaihat ke ta rusar kuka, tallafe da mami da numfashinta ke fita sama-sama. Yana kallon fuskokinsu, ya san mai faruwa ta faru. Da sauri ya ƙarasa, yana jijjiga mamin amma shiru. Baya buƙatar ƙarin bayani, ya san dai sun ji komai. Yanzu kan shi ya dafe sanin abin da yake gudu dai sai da ya faru. Da ƙyar ya iya furta, je ki ɗauko mayafinki mu kai ta asibiti. Kai kawai ta iya gyaɗawa sannan ta miƙe da ƙyar ta fice sashinta ta shiga. Tana fita, ya cicciɓi mami ya fice da ita. Da sauri direba ya zo ya buɗe mai motar ya saka ta. Zagayawa ya yi ya tayar da motar. Yana shirin ja Zulaihat ta fito sanye cikin ƙaton hijab ta buɗe motar ta shiga. Idonta kuwa ya kaɗa ya yi wani irin mugun ja. Hawaye ne kawai ke tsiyaya a cikinsu. Sai dai ta sa gefen hijab ɗin ta goge. Ita ta zauna a baya ta riƙe mami yayin da shi kuma ya zauna a kusa da direban. Tuni mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Ko ba su faɗa ba, direban ya san asibiti za su je. Da haka kai tsaye asibitin da suke zuwa ya nufa da su. Suna isa, aka yi saurin karɓar ta, na aka sanya ta a kujerar ɗaukar marasa lafiya, aka yi wani ɗaki da ita. Gefe suka koma, suka yi jigum-jigum, kowa da tunanin da yake a ran shi. Suna nan tsaye, har dare ya soma yi, ba wanda ya zo ya ce musu wani abu. Don hankalinsu ya kuma tashi, sai can tukunna wani likita ya fito. Da sauri suka isa gurin shi. Suna tambayar ya jikin nata. Da sauƙi, mun samu ta dawo hayyacinta, yanzu ina son ganinka a ofis ɗina. Ya faɗawa Alhaji Bilyamin. Gaba ya yi, ba musu ya tashi ya bi bayan shi. Nan suka bar Zulaihat zaune inda take ta rafka uban tagumi. Suna shiga ya nemi guri ya zauna. Shi ma zaman ya yi sannan likitan ya suma faɗin. Alhaji, me kuka bari ta gani da ya ɗaga mata hankali har hawan jininta ya tashi? Ni da kai fa, na sha faɗa maka kar a yi mata wani abu da zai saka ta shiga damuwa. Har ciwonta ya tashi. Ga shi yanzu jininta ya hau fiye da da, amma da mun yi iyakar iyawarmu mun samu komai ya daidaita. Yanzu mun yi mata allurar bacci don ta samu hutu. Insha Allah in ta farka ba wata matsala. Yanzu ga wannan takardar magungunan da za a siya ne. Ya faɗa yana miƙa mai wata takarda. Amsa yayi sannan ya ce, shikenan mun gode, zan siyo magungunan yanzu in ta farka sai ta sha. Allah ya bata lafiya. Ya faɗa a takaice sannan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Da kallon likitan ya bi shi yana tunanin me yake damun shi. Ya ga shi kanshi ba a nutse yake ba. Yana fita ya fito da wayar shi a aljihu don tun ɗazu ake ta kiran shi yana ciki. Yana dubawa ya ga nambar ɗazu ce. Bin kiran ya yi sannan ya kara a kunnen shi. Yana jin an ɗaga ya soma faɗin. Ya farfaɗo kuwa daga dogon suman? Magana aka yi mai daga ɗaya ɓangaren. Kai ya shiga yaɗawa sannan ya ce, shikenan gani nan zuwa asibitin yanzu. Yana faɗa ya kashe wayar. Kallon shi ya maida kan Zulaihat sannan ya ce, ki je ki kula da mamin naku, ni na tafi inda aka kai Ammar ɗin. Sun ce in je in same su a can yanzu. Kai ta gyaɗa sannan ta miƙe jiki a saliɓe ta nufi ɗakin da aka kwantar da mamin. Shi ma juyawa ya tafi. Yana isa asibitin ya tambayi ina ne emergency room. Na aka nuna mishi kai tsaye can ya nufa. Yana zuwa ya tare da ɗan sandan suna magana da likita. Yauwa ga mahaifin yaron nan ya iso. Mu je ɗakin da yake. Ɗan sandan ya faɗa. Ba musu suka rankaya dukkansu. Duwa ɗakin suka shiga. Karaf idon shi ya sauka kan wanda ke kwance samɓal an lulluɓe shi da likafani har fuskar shi. Jiya ƙafafuwan shi sun gaza ɗaukar shi sai rawa suke yi. Durƙushewa ya yi a gurin yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji yake kan shi kamar zai rabe biyu. Wannan shine tashin hankali da ba a saka masa rana. Tunanin shi ne ya rabe biyu.
ga mutuwar tilan ɗan nashi rana tsaka, ga kuma mahaifiyar yaron ita ma rai a hannun Allah. Wani irin zafi yake ji a zuciyar shi, ya rasa me ma zai yi yanzu. Dafa shi ɗin da aka yi shi ya dawo da shi cikin nutsuwar shi. Ka yi haƙuri Alhaji, dukkan mai rai mamaci ne. Ka ƙaddara shi tashi silar tafiyar kenan. Ku bi shi da addu'ar samun dacewa da ramar Ubangiji. Ɗagowa ya yi da idon shi da ya kaɗa ya jajawu ya kalli dakta ɗin da ke yi mai wannan bayanin. Kan shi kawai ya gyaɗa sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa. Bakin gadon ya nufa ya tsaya a gaban gawar. Buɗe fuskar shi da aka rufe shi ya yi da sauri ya mayar da rufin ya rufe jin zuciyar shi na kuma karyewa. Ga jikin shi da ya ɗauki rawa. Baki ya buɗe da niyyar yi mai addu'a sai da ya ji kuka ya taho mai. Kan shi kawai yake girgizawa na tausayawa dukkansu akan babban rashin da suka yi. Bai sanya mahaifiyar mamacin za ta kasance ba in ta yi tozali da gawar tilan ɗan nata. Gefe ɗaya kuma ga matar shi da ko shekara ba su rufa da aure ba. Ku yi haƙuri Alhaji, na yi maka alƙawarin ba za mu taɓa ƙyale wanda ya aikata wa yaron nan wannan rashin imanin ba. Kamar yadda na yi maka bayanin wacce ake zargi, in har ya tabbata ita ta aikata wannan ɗanyen aikin, dole ne ta karɓi hukuncin daidai da laifin da ta aikata. Inspector Mudi ya faɗa. Sai lokacin bakin Alhaji Bilyamin ya iya furta wani abu. Cike da ƙunar rai ya soma faɗin. Wannan wace irin rayuwa ce, a ce an mai da ran mutum ba a bakin komai ba, kamar dabbobi haka ake yi wa mutane kisan gilla. Yanzu mai Ammar ya tsare wa mutane har suka ga gwarar su raba shi da duniyar gaba ɗaya. Ammar ni kaina zan shaide shi akan sauƙin hali da tausayawa na ƙasa da shi. Dukiyar shi bata rufe mishi ido ba, duk wani na ƙasan shi yana jin daɗin mu'amala da shi. Ashe akwai waɗanda ke farautar rayuwar shi bamu sani ba. Tabbas ba zan taɓa ƙyale wanda ya raba ni da gudan jini na ba. Ko da zan ƙarar da duk abin da na mallaka, sai na ga an yanke wa wanda ya mana wannan yankan ƙaunar hukunci. Kai suka jijjiga dukkansu alamar gamsuwa. Sai can tukunne kuma Nisa ya ce, yanzu ina son a bani gawar mu tafi da ita a je a yi mai sutura. Mu ma hakan muka yanke, amma ni a gani na mu bar wa safiya mana. Yanzu a samu wanda zai kwana da gawar a nan. Alabashi in gari ya waye sai a sanya ta a mota a kai gida. Amma yanzu dare ya yi, yawanci ma'aikatan duk sun tafi gida. Likitan ya faɗa, shikenan Allah ya kai mu gobe. Dole ni zan kwana da shi a nan ɗin, don mahaifiyar shi na cikin mawuyacin hali. Haka ma matar shi, zamanta a nan zai kuma ɗaga mata hankali. Don haka ni zan kwana da shi a nan ɗin. Shikenan hakan ma ya yi, cewar ɗan sandan. Nan suka fice suka bar shi a ciki, cike da alhini. Suna fita ya tashi, ya dawo ya zauna gaban gadon gami da zuba tagumi. Na ya shiga tunanin yadda duniya ta lalace yanzu. Wannan rayuwa mai cike da ruɗani. A can kuwa isowar Amir kenan asibitin ya ci karo da likitan da ke shirin kulle ofis ɗin shi don tafiya gida kasancewar dare ya soma yi. Amir shi ne babban aminin mamacin tun ƙuruciya. Da sauri ya ƙaraso ya miƙa wa dakta ɗin hannu suka gaisa, nan ya ƙara da faɗin. An ce min su mami duk suna wannan asibitin, yanzu suna wani ɗakin ne. Ya gane wacce yake nufi don haka ya ce, in ka bi hanyar nan ka yi kwana, za ka ga ƙofar tana kallon ka, to a nan ɗakin aka kwantar da ita. Yanzu haka tana ciki, shi ma mai gidan tun ɗazu na bashi takardar magungunan da za a siyo mata ta sha in ta farka. Har yanzu bai dawo ba, gashi ni har na tashi daga aiki. Wai bata farfaɗo ba har yanzu? To ina shi Ammar idan an ce min duk suna wannan asibitin, ina son ganin su dukkansu. Wane kuma Ammar? Ai ta kaɗai kawai suka kawo, bayan ita ba wanda suka zo da shi. Nan mara lafiya. Kai shi ne kulle dan shi dai har yanzu bai gama tantance me ke faruwa ba. Da haka ya juya ya nufi ɗakin da likitan ya nuna mai. Shi ma juyawa ya tafi da sassarfa ganin dare na kuma yi. Nokin ya yi jikin ƙofar, tasowa Zulaihat ta yi tana haɗa hanya ta zo ta buɗe. Ganin yanayinta sai da gaban shi ya yanke ya faɗi. Fatan shi Allah ya sa ba raɗe-raɗin da ya ji a gari ba ne ya tabbata. Sannu Zulaihat, ya jikin mami, me ya same ta wai? Faɗuwa ta yi, ta faɗa da muryarta da ta dushashe ko fita ba ta yi. Shi kanshi bakinta kawai ya kalla ya san me ta ce. Garin yaya ta faɗi, mai likitan ya ce ina fatan dai hawan jininta bai tashi ba. Ni ma ban sani ba. Da dadi likitan ya yi magana kuma da ya fito bai ce min komai ba. Ya ce dai in zo in kula da ita, shi zai je ya dawo. Gashi shi ma shiru har yanzu bai dawo ba. Shiru ya kuma yi har yanzu, kirjin shi na bugawa. Gaba ɗaya fargaba ce ta gama cika shi, ta ganin yadda idanun Zulaihat suka kumbura, suka yi jawur, alamar ta ci kuka ta ƙoshi. Ga kuma mami kwance ba lafiya,
shi kaɗai ya isa ya tabbatar mai maganar da ya ji ya kuma gani a midiya gaskiya ce ba ƙarya ba. Yanzu shi Ammar ɗin yana ina, ya ƙarfin halin tambaya duk da zuciyar shi bugawa take yi. Kanta kawai take girgizawa ta gaza furta komai sai hawayen da ke ambaliya a kan fuskarta. Sun kashe mana shi, ta yi ƙarfin halin furtawa. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen littafi namu.